Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mana wani haƙi da ni da kai da kowa cha marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhaful iman. Duk wanda yaga wani abu wanda ba daidai bane a fahimtar da yawa addini to yayi kokarin bada gudunmuwa wajen canza wannan abu, ko ka canja da hannu in kana da ikon wannan, ko ka canja da baki harshenka kenan, ko ka ki abin a zuciyanka in bakin abin da zaka iya yi kenan. Wannan ya sanya sai naga umarni ne daga Annabi Muhammad, to babu laifi dan dabbaka wannan umarnin na Annabi alaihi salatu wasalam mu sa bakin mu a cikin wannan matsalar. Abubuwan da nake son tambaya wanda huduban mu yau akai tai, kuma insha Allah sannan hankali lokaci zuwa lokaci za mu rika ɗaukar wasu ababe da ba mu gane ba. Ina maimaita ba da muke ba, amma abubuwan da ba mu gane ba to za mu rika ɗauka muna tambaya. Muna fata waɗanda suke da wannan fahimtar su mana kyakkyawar ji cewa sun zo mana da fahimtar, za su fahimtar da mu wani abu. Akwai abin da ba mu gane a da'awa ba, dala muna tambaya. Kamar da na faɗa abu na farko, shin Annabi alaihi salatu wassalam da yayi rayuwar shi ya kare bai taba cewa kowa komai ba? Muna buƙatar sanin wannan. Idan bai taba cewa kowa komai ba, shikenan bihi wa ni'ima. Sai su tabbatar mana a ina ne aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu bai cewa kowa komai ba. Idan kuma sun yarda Annabi alaihi salatu wassalam yayi magana mana, yayi mu'amala da mutane, yayi fira da su, yayi umarni, yayi hani, yayi wa'azi, yayi komai, to waɗannan maganganun da yayi a tsawon rayuwar shi suna ina? Mu a wurin mu an ce mana waɗannan na cikin hadisan su ne maganganun shi, sai muka yadda. Abin da yasa muka yadda, an gaya mana taya abun yazo. Duk lokacin da Bukhari din nan da ake zagi zai danganta magana zuwa ga Annabi, kasan yake cewa, yana cewa malami na wane ya bar labari, shi kuma ya ce malamin shi wane ne ya bashi labari, shi kuma wannan malamin nashi ce malamin shi wane ya bashi labari, har akai kan sahabin da ya zauna da Annabi Muhammadu. Sai ce to shi kuma sahabin a kunnen shi ya ji manzon Allah ya ce kaza, ko a gaban shi ya ga manzon Allah ya aikata kaza. Idan Bukhari ya ƙara ba mu labarin nan sai mu ce to Bukhari, wannan malamin naka da ya gaya maka wannan zancen taya ka gane gaskiya ya faɗa ma ba ƙarya ba? Sai ce lalle nayi wannan iya ƙoƙarin. To anan ne wanda yake da ko ƙaƙa a ilimin hadisi ba zai yarda da wannan shubuhin da ake yadawa cewa Bukhari ya wa Annabi ƙarya ba zai yarda ba. Kun san dalili? Idan yau ka zo ka ce masa misali sai in zo ni ne Bukhari misali, zan yi riwaya daga Umar gashinan Ladan, kafin Umar ya bani labari in yadda sai na tsaya na gama caje shi. Haka su Bukhari suka yi. Duk malamin da za su anso riwaya a wurin shi sai sun caje shi. Shin na farko an kama shi a mu'amala yana da ƙarya? An taɓa yin wani abu a gaban shi da ya tashi ba da labari sai canza? Idan sun taɓa kama wannan malamin da wannan abin, to in ya faɗi magana ba sa yadda. Suna iya ƙoƙari sai wanda suka sani a mu'amala, jama'ar gari sun shaide shi, duk abin da ya faɗa baya ƙarya, ya canza abu da gangan baya yi. Sai su ce to ka san akwai lokacin da zai yuyu mutum ba dole zai zama abin da ya faɗa ƙarya ba ce ƙirƙira, amma za ka iske mutumin ne da idan an yi abu a gaban shi bayan tsawon lokaci, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, in zai ba da labari zai iya mantawa. Mutum ne mai yawan mantuwa. Shi wannan ɗin kun tabbata ba shi da mantuwa? Shi ma sai sun tabbatar da wannan. Ba ya da mantuwa. Ta ya za su gane an yi abu a gaban shi da ya ba da labarin yadda ya ce abin ya faru? Sai ya zama akwai wani abokin shi wanda shi ma ya ba da disan irin wannan labarin, wani ma ya bayar. Idan suka samu bayan wannan ya faɗa,
sai aka jiyo wani ya maimaita ba tare suke ba, shi ma a can inda yake ya ba da irin wannan labarin da Sam ya ce gaban shi aka yi, wani ma ya faɗa, to sai su gane wannan mutumin bai yi ƙarya ba, bai manta ba. Dan da ya yi ƙarya ko ya manta, da wancan nabiyin ya tashi ba da labari da an samu sabani tsakaninsu. Shi yasa a nan a ƙa'idar malaman hadisi, idan suka ruwaito hadisi misali daga malam wane, sai suka ji malam wane ya ruwaito hadisin amma labarin ya saba, wani malam wane ma ya ruwaito sai suka iska labarin ya saba, sai su ce to wannan hadisin da'ifi ne, akwai shakku a ciki. Shi ake cewa hadisi mutarib, an samu raurawa, ba a samu hada kalma ba, to dole ɗayan su ya manta ko kuma dole ɗayan su ya yi ƙarya. To ya za su yi su gane wanne ne ya yi ƙaryan, wanne ne ya manta, wanne ne ya faɗa daidai bai manta ba. In suka suka gano to wane shine yayi kuskure, an gane ta dalili kaza, to sai a ce to riwayar wane yanzu ita za a ɗauka, an aje ta wane. Idan dukkanin su gaba ɗaya an kasa gane wane ne ya manta, wane ne bai manta ba, sai a tattara hadisan nasu gaba ɗaya sai aji sai a ce hadisin nan da'ifi ne saboda an samu ittirabi a ciki. Dan Allah sun yi adalci ko ba su yi ba. To sai ya gama da haka akan malamin, sai ce to shikenan na an shi ta malam, amma shi din da yace malamin shi wane ne ya faɗa masa, shi ma malamin shi wane haka yake, shi ma abi idan an tabbatar sai ce to shi ma malamin shi wane. To idan ana wannan riwayar, sai wani daga cikin malaman zai zo sai ya bada labari daga wani wanda ba su haɗu ba, sai ce wane yayi kaza, sai ce to ai ba ku taɓa haɗuwa da wannan wanan ba, ai na kaji, sai bai faɗuwa ya faɗa mar ba, to suna wannan hadisi a wurin su Bukhari da ifi ba sa rawaito shi. Saboda ai ta iya yiwuwa wannan da ya faɗa maka din da baka faɗa mana muka bincike akan halin shi ba, kila yana ƙarya, kila yana mantuwa, dan haka ko kai ka riko daidai, shi din ai ba a tabbatar waye bane ba, shin daidai ya faɗa ma? Dan Allah sun yi adalci ko ba su yi ba? Da haka suka ruwaito mana hadisi daga Annabi Muhammad. To mu da muka bincika muka gane haka suka bi suka ruwaito wannan hadisan, da haka idan sun ce mana annabi ya faɗa sai mu ce mun yarda. To kai da ka ce abin nan da suka ruwaito ƙarya ne annabi bai faɗa ba, amma ka yarda annabi ya yi magana, to kai kuma naka maganganun na annabi suna ina? An fahimci me nake son faɗa? Mun yarda da Bukhari ya ce annabi ne ya faɗi magana kaza da na rubuta a littafi na, da muka bibiya sai muka yarda gaskiya ne, tunda mun yarda annabi ya yi magana, kuma an ruwaito mana ga labarin yadda labarin ya zo mana, to mun yarda. Sai wani ce na Bukhari nan fa ƙarya ne, to kaga ya mai da na Bukhari ko, to shi ya kawo nashi na gaskiyar. Shi ne tambayar da muke yi. In ka ce wancan duk da ƙarya ne, to kai ka kawo naka na gaskiyar. An ji tambaya na biyu? Tambaya na uku. Alƙur'anin da yake hannunmu littafi ne da Allah ya ba wa manzon Allah, ya sanar da shi alƙur'anin, ya fashi bayanin alƙur'anin, sai shi kuma annabi ya yi mana bayanin ƙur'anin. Yanzu misali, Allah da ya ce mana a yi sallah, shi ya koya mana yadda ake yi tun daga iqama har assalamu alaikum da adadin raka'o'i. Wai shin ma tukunna da muke cewa Allah ya ce mana a yi sallah a ƙur'ani, wai mu ya gayawa? Ba mu ya gayawa ba. Annabi ne ya faɗawa ya ce ya gaya mana mu yi sallah. Ai shi aka saukar Qur'ani ko? Qur'ani fa ba mu aka saukarwa ba. Annabi aka saukarwa. Shi aka cewa ka ce musu su yi sallah. Da mu ne Allah ya ce ku yi sallah, sai mu ce Allah ga ya mana ya zami, sai ya koya mana. An gane maganar nan? To annabi ne Allah ce ka ce masa, ka ce wa al'ummanka su yi sallah. Da ya zo ya ce mana Allah ya ce ku yi sallah, kaga da ke yanzu ba Allah bane ya gaya mana, annabi ya turo a gaya mana ko, dole mu tambaye annabi ake sallah. An fahimta da kyau? Da Allah, ina maimaita, da Allah mu ne ya gaya baki da baki, misali mu ya aikowa da Qur'ani, kai sallah, sai mu ce Allah to ya ake sallah ko? Amma da yace annabi ne ce ka gaya musu su yi sallah, sai muka ce ya Rasulullah ya ake sallah, sai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Allah bai bayanin sallar a cikin fili a littafin ba, da ya ce a yi sallar ni ya koyawa ya ake sallar, ku zo ku ga yadda ake yi. Sai ya yi sallar, sai aka gani, sai ake yi yadda muke yi ɗin, haka manzo Allah yi. Yau idan ka ce duk abin da aka ruwaito daga annabi, in dai ba nassin Qur'ani bane, ba za ka yi ba, ga ba da ya za ka yi sallah. Da Allah ya ce ka yi sallah, ba kai ya koyawa sallar ba,
wanda ya aiko ya gaya maka ai sallar shi ya koya wa sallar. Sai muka ce ya rasulullah ya ake sallah? Sai ya ce mana a hadisi sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai muka ce to ya rasulullah, lokacin sallah dai alwala ya shigo gaba, yayi sallah daga takbiratul ihram zuwa assalamu alaikum, yace wannan sunanta azhar. Wani lokaci yayi wata yace sunanta al'asr, wani lokaci yayi wata yace sunanta magriba, wani lokaci yayi wata yace sunanta isha, wani lokaci yayi wata yace sunanta asuba. Wai duk wannan tafasir da Qur'ani muka gani? So da ka gane Qur'ani bayani ne dunkulalle aka hado shi da mai fasara. Mun gane wannan bayani ne dunkulalle aka hado shi da mai fasara. Sai ka ce a'a kai wannan bayanin kawai ya ishe ka, dan Allah yaya zaka yi? To magana ta kusa da ƙarshe da nake so in faɗa mana, wannan tambaya ce bizzat, dan Allah su warware mun. Ni yanzu Munir na yi noma, na ƙari alhamdulillah, ba hikaya nake ba, daga sana ba ina yi, kuma na samu amfani. Da an bar ni da hadisi na sai da zan fidda zakka. To misali ka kaddara na yadda da wannan da'awar, an ce kar in yadda da duk abin da ya zo a hadisi. To abin da zan ce waɗannan malaman masu da'awar nan, alaga ta malam nayi noma har yanzu ban fidda zakka ba, ina jira. Ka ce in bar hadisi, to shikenan. A Qur'ani abinda naji Qur'ani ya ce wa atu haqqahu yawma hisadihi, radda ka girbe amfanin gonarka ka bayar da haƙƙin zakka a ciki. Alaga ta malam yanzu abinda nake da shi buhu 129 na shinkafa, zakkata nawa ce a ciki? A bani exact abinda zan fitar da Al-Qur'ani, exact abinda zan fitar, ina sa bani shi a Qur'ani. Amma alaga ta mala idan zaka ban ansa kayi taka tsantsin, saboda a cikin ansa ka ina da tambaya har wayo. In ka ban ansa fa sai na kuma tambayan ka. A aje hadisi duka da maganan yadda hadisi ya bada nisabin zakka da yadda za a cire adadin abin da za a cire. An ce mu kyala hadisi, mu yi aiki da Qur'ani zalla. To aka rauka Allah, ni dai daga bakar zuwa nasu banga inda aka ce in nayi buhu 129 na shinkafa kamar yadda ne din nan ba, in ba da zakkar abu kaza ban sani ba. Qur'ani ya ce in fitar dai. Ala gafarta malam buhu nawa zan fitar? Duka zan bayar? Duk amsar da aka bari ina da tambaya cikin amsar. Abu na biyu, ina da kuɗi, shi wannan ba sai na faɗi ko nawa bane. Amma dai ina so alagata malam ka kaddara ina da miliyan 30, ka kaddara alagata malam miliyan 30 din nan ita kuma nawa ne zakkata, nawa zan fitar ko ba ta da zakka. Sannan idan na fitar yau, in na rage wani abu gobe ma sai na fidda, ko kuma idan na fitar yau abin da ya ragu kuma sai rana ce zan saki fiddawa. Shi ma wannan ina so a bani amsa shaci Al-Qur'ani. Abin da ya ragu na kuɗin, dan ina magana kan zakka ne yanzu. Idan na fitar nawa ne zakkan miliyan 30, in na fitar abin da ya rage, tunda dai na san malam ba zai ce in bada duka ba ko, dole wani abu zai ce in bayar in rike sauran. To sauran da na rike kuma sai rana ce zan saki fidda, ko shikenan har abada ba zan ƙara fiddawa ba. Amma kar a zo min da hadisi, dan an ce in aje Buhari, in aje Muslim, in aje hadisi. Qur'ani zalla zan aiki da shi. Ina roƙon algata malam ya bani ansar wannan tambayoyin. Lokaci yayi da zamu mu wuce inda ake zaton muna wurin yanzu. Shine kowanne mai da'awa in ya fito sai dai ita jefo maka tambaya, in ka isa kare kaza, in ka wai shin zatanka ya kai gata mala a ɗakin jarabawa muke? Ka sa ɗakin jarabawa ne kawai za a baka takarda kuma hana ka tambaya, kai ne ake tawa tambaya, ko ba haka ake yi ba? A baka takarda a ce kuma tambayoyi ne ka amsa kuma kai kar kai tambaya. A ba ɗakin jarabawa muke wala gata mala, in ka tambaye mu za mu tambaye ka. So da ba mu gane ba, ina maimaita tambaya ta a warware mana wannan. Al'ummar musulmi, bari in faɗa mana wani abu a takeice. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekaran da ya yakin Khaibar, kai alaihi salatu wassalam, annabi mai mu'jiza. Wallahi wannan abun duk kai da yake faruwa annabi sai da bada labari shi. Shekaran da ya yakin Khaibar wasu abubuwa sun faru. Farko aka shiga yanayi, sai yake ce abinci ya ƙare, an shiga yanayi da sauransu, sai ya bada ƙofa
cewa har jaki ana iya ci saboda abinci duk ya ƙare daga dawakai sai jaki to ba a yanke dawakai ba saboda su ne kayan yaƙi sai ce yanzu a je a ci jaki daga baya da aka samu yayewa sai ya dawo sai ya sake haramta jaki kaga ashe yanzu an gane halattawar da aka yi darura ne ko to irin abubuwa da yawa ba wai wannan ba an shiga yanayin da in aka shiga wani yanayi sai ce abu kaza kar a yi idan an shiga yanayin da ake bukata dole sai ce to a yi haka ya faru a Khaibar bizzat ba wai a Khaibar kawai ba amma wurare amma wannan a Khaibar to da abubuwa suka faru da yawa sai yake ba da labari ya ce nan gaba wataran yushaku an yattaki a rajulun ala arikatihi yuhaddasu bi hadisi fayaqula baini wa bainakum kitabullah fama wajadnahu halalan istahalalnahu wama wajadnahu haraman harramnahu ala fa inna ma harrama rasulullahi mithlu ma harrama Allah manzo Allah ce zamani yana zuwa kaga mutun ya zo ya harde a kujera ana bashi labarin hadisai na ce shi fa bai yadda ba littafin Allah kawai ya ishe shi saboda haka da Qur'ani kawai zai yi riko duk abin da ya gani a cikin Qur'ani halal ne shi ya yadda halal ne duk abin da ya gani a Qur'ani haram ne shi kadai ne haram a wurin shi sai manzo Allah ce to ku ji da kyau wallahi duk abin da Allah ya haramta a Qur'ani daidai yake da abin da ni na haramta a cikin zance na duk abin da na halatta a cikin zance na daidai yake da abin da Allah ya halatta a cikin Qur'ani an fahimta wai shin ina muke da ayar Al-Qur'ani da take cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima akwai dukka a cikin wannan magana Allah ya ce na rantse da ubangijinka ya rasulullah ba wanda zai zama mumini sai idan an samu sabani tsakanin shi da wani sun yadda su zo wurinka kai musu hukuncin duk da kaso kuma duk abin da ka hukunta kar kowa ya ji damuwa a ran shi dan duk wanda ya ji damuwa a ran shi ya fita daga imani abin da ake so duk abin da ka hukunta kawai mutum ya ji ya yadda har a zuce shi wannan ayar tana da dalilin sauka akwai sayyidina Zubair ibn al-Awwam da shi da wani sahabi ba a faɗi sunan sahabin ba ka san dalili shi da aka ce da shi da wani sahabi to wani sahabin shine da aka yi hukuncin sai ya ji bai gamsu da abin da annabi yayi ba to kuma ka san a ladubbar riwaya ko yaushe akwai wani abu da magabata suka koya mana idan ana bada labarin wani abu da ya faru a cikin sahabbai in abun mai kyau ne sai a faɗi sunan wanda yayi amma abun in akwai kuskure tunda daga baya ya zo ya tuba to sai a ɓoye sunan shi dan yanzu da an ce wane ne da an faɗe shi a tarihi sai ka tuna wannan labarin shi kuma daga baya ya zo ya tuba ya mika wuya ga Allah kai kuma kullun kana nan kana ganin shi wani mugu ya taɓa sako to ba a faɗi sunan shi balle ka sani da haka zaka ce da shi da wani mutum suka yi gardama akan wata gona ata wace sai ce to aje a yi ƙara wurin manzon Allah da aka je wurin annabi Muhammadu da ya saurari bayanin su sai ce gona ta Zubairu ce wancan din sai ya rika jin kamar shi bai gamsu da wannan ba ya kamata ma su je wajen wani a sake shari'an nan abin tambaya anan yanzu wannan abin da ya faru da suka zo suna magana a raba musu gardama akan gona ta waye annabi musu shari'a Qur'ani ne ya sauko yace ya ayyuhan nabiyyu qul lahumu innal arda li zubairin haka yazo ba haka yazo ba aya da tazo kawai annabi ne yace gona ta Zubairu ce har wurin Allah ta zama gonar Zubairu wannan da yaji bai gamsu ba sai Allah ce to kai ko ba mumini bane an fahimta bai jira sai aya ta sauko ta ce gonar Zubairu bace annabi ne yace gonar ta Zubairu ce ba Allah ba saukar da aya yace na goyi ba ce a kai din ma da kaji baka gamsu ba ka fita daga imani me ka fahimta ashe fa inna ma harrama rasulullahi mislu ma harrama Allah duk abinda manzo Allah yace kaza haram ne wallahi har gurin Allah haram ne kaza halal ne wallahi har gurin Allah halal ne an fahimta saboda haka al'ummar musulmi karshen zance ba shine kuma karshe ba
ban damu da yawan kawo ayoyi da hadisai ba a wannan mas'alar, domin gaskiya zan faɗa mana wata gaskiya. Ita wannan mas'alar da ake tarwijinta yanzu, wallahi wasa da hankali ne. Wasa da hankali ne kawai, zaka ga ayyata kirkiro maka shubuha ne a jefa ma. A ce ai in kaza ne kaza, ai in kaza ne kaza. Yanzu ko da yake lokaci ya riga ya ja, kuma wani lokaci insha Allah cikin wadda za mu iya kawo 1, 2, 3 daga abubuwan da ake kawo shubha. Ai inda hadisi gaskiya ne, ya za a ce kaza a cikin hadisi, kuma a ce kaza a cikin hadisi. Za mu warware wannan shubuhi insha Allah. Abinda nake so in faɗa mana daga ƙarshe shine, duk mutumin da ya ce zai raba ka da hadisan Annabi Muhammadu, wallahi ya rusa ma addini. Wallahi ya rusa ma addini. Dan ina ƙara faɗa mana Alƙur'ani dunkulallen saƙo ne Allah ya turo sai ya haɗo shi da wanda zai fassara saƙon. Sai ka ce a bar maka dunkulallen saƙon, ba ruwanka da wanda ya fassara, kai ma a barka kai fassararka. Abin da yasa nayi tambaya akan zakkan nan, ina jira in ga amsar da za a bani, ko da yake kare in yi gaggawa, bari in bari tukunna. Amma dai ƙarshen abin da nake so in faɗa mana shine, duk wanda ya ce ya raba ka da hadisan manzon Allah, ma'ana ya raba ka da fassarar da Annabi Muhammadu yawa Alƙur'ani, yana so ka zo ka saurari tashi fassarar da yawa Alƙur'ani. To yanzu dan Allah dan Annabi, kai yanzu sai an gaya maka ka kyala fassarar kowa ta Ƙur'ani ka ɗauta Annabi Muhammad? Ka kyala bayanin da kowa zai maka na addini ka ɗau na Annabi Muhammad? A sai wani ya ce maka san ba haka bane. Shi ya ce duk da rabu da hadisai, amma kuma shi ya zauna a ɗaki yana fassara ma Qur'ani, yana cewa haka Allah yake nufi. Ya yasa haka Allah yake nufi? Ina nana ta duk duniya wallahi Allah bai sauka mana da Al-Qur'ani ba, Annabi Muhammad Allah sauka wa Al-Qur'ani. Saboda haka in kana neman mai Qur'ani ya kunsa, mai addini ya kunsa, Annabi Muhammad zaka je ka tambaya, sai aka ce duk abin da aka ce ma ya faɗan nan ƙarya ne. Wai ka kyala wannan ka zo ni in maka bayanin addini, to addinin naka ne? Qur'anin ka aka saukarwa da zan bi ka? Saboda haka mutane mu rike da kyau abinda muka iske dinnan na addini shine mu bautawa Allah bisa Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine addini, shi muka gada kuma muna kan shi ila yaumil qiyamati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.